Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da farko sunana Oga Sufi ko masu kallo su iya sanin wani malami ne wannan. Da farko dai suna mu don Yarbawa don gidan maman Yabo shine na comedy na gaskiya ma Alkasim Amir. Na'am. Alkasim Amir wanda aka fi sani da dan Yarbawa. Ko don gidan maman Yabo. Dan gidan maman Yabo. Wace ce maman Yabo haka a wurinka? Maman Yabo mahaifiyata ce, wani lokacin tana fitowa mahaifiyata. Na'am. Wani lokacin kuma tana fitowa kamar matata. Na'am. Idan ta fito a mahaifiyata, Yabo yana kasancewa ƙanina ne. Na'am. Idan kuma ta fito a matata, to Yabo yana fitowa a ɗana. Amma dukansu fa ba kowa ya san su ba, ni kaɗai ne na san su. A kai kaɗai ka san su? Mu kaɗai ne muka san su. Wallahi. To ɗan Yarbawa, kai asalinka Bayarabe ne ko Bahaushe ne? Sai na ji kana Hausa kuma kana Yarbanci. Menene asalinka haka? Ka taɓa zuwa Katsina? Na taɓa, na sha zuwa. To a cikin Katsina akwai wata local government sunanta Ɗandime. Local government. To ni asalin haifaffen garin ne kuma Bahaushe ne, jikan Hausawa, ta taɓa kunnen Hausawa, ta taɓa gemun Hausawa ne. Yes. To ina ka samu alaƙa da Yarabanci haka? Nisa mu da aka yi Kasimu a Katsina sai ya yi rayuwa a Kaduna. Kaduna. To ya haɗu da wannan Yarbawa a Kaduna, shi kuma yana so ya ga yana magana ya karkace. In ya ga yana yin magana sai ya karkace sai ya dinga yin dariya. Lokacin fa bai sama zai yi wani komedi ko wani fim ba. Lokacin. Wallahi sai dinga dariya. So sai daga baya kuma ya ma manta da wannan fa. Sai ya zo sai ya fara harkan komedi amma da Hausa yana yi. To a tafiya sai muka haɗu da wayansu abokanai naka sai suka dinga bani shawara, wani kana yin abu nan mai kyau kuma kana acting mai kyau amma Hausawa irin wannan yayi yawa. Akwai baba wanda ya fi ka yi. So ka kawo wani abu sabo wanda zai yi bambanci da wansan. Sai ya zaya ya yi tunani sai ya gano a zai yana yin wani magana kawai sai ya fara yana yi na farko sai abu ya yi fara gudu ya yi sama da na farko ba haka muka ga mutane unguwarmu da ya nuna musu ya yi dariya. Na gode. Ka siya wani yana yin abu mai kyau kenan. To biriya ya kara shi da yawa, ka kara kuzari, abin ya baka da sha'awa haka. Sai wani abokina suna si costume, Shaibu costume, aboki ne na amana. Sai ya si don Yarbawa tun da kana yin wannan abu yana yi kyau. Muka akwai wani riga iri na yare. Biri ya baka si ka kara magi. Wallahi. Sai ya kara magi ya sa wani riga. Ba sai trending, sai viral. Wa'annan kayan da yake sanyawa baka su ne akai. Kai bani sai kyauta. Lakadan ba jala. Ditsa da su. Wallahi. Kyauta. Ga ka a nan wani gari kai ka iske ni ko ni na iske ka? Kimar bala'in na kai misi tambayan da yana so. Muna cikin kasar Niger. A kasar Niger zai ma Meradi. Wallahi. Merci beaucoup. Masu kallo sai sani menene kawo kamar haɗa haka? Bikin dan wanmu Adams Dorai wanda tana yin comedy da shi. Jan wulan na mi dan kirmi riga singlet. Bikin sa ne. Jibi zai aure. Insha Allah shine muka zo muka yi ball kwallon kafa. Kuma mu ne muka si. Na bada kwallo kuma. An ce cin ku akai kuma ka ci ku ka. Wani ne ya sai shi ma kariya ne. Wallahi mu ne ya si bekoi da sida. Wa'anda kuka yi ball in tare da su za su gani fa. Zan tsora masa social media. Duk wanda ya si shine ya si mu ball. Ya yi kariya. Kuma mu ne muka si ball. Mun si bekoi da sida, ku je ku kara yin lissafi. Kun ci 7 da 6 haka. Mi dan Yarbawa za mu ci gaba da magana haka. Kana yawan shigowa Nijar haka. Menene kyakkyawar alaƙa ka da mutanen Nijar haka? Allah. Ai mutanen Nijar ba abin da zai sai musu sai da sai musu merci beaucoup. Mun gode sosai. Saboda mutanen Nijar suna doka mu da muhimmanci kuma suna karama mu. Kuma mutanen Nijar mutane ne masu gaskiya, masu amana, masu datako. In ka ga mutum mai farin gemu a Nijar ba gemun banza bane. Gemun gaskiya da gaskiya ne. Wallahi mai gemun banza baya iskansi, baya karya, baya yin abun banza na Nijar. So shi yasa
ya ga wannan mutane yana da kirki kuma an sai idan ka ga mutumin kirki ka yi mu'amala da shi idan ka gane benza ka yi gudu shi yasa ya saya da ya gana kirki gaskiya ne dan yarbawa zan yi wani tsokaci a gare ka kwanaki an ba ku kuɗi yan TikTok haka don ku zo ku nuna rashin mutuncin ku a wanga mulki na soja haka da a maido wancan tsohon shugaban ƙasar Nijar haka ya aka kana masoyin Nijar kuma kana da masoya Nijar kana da abokan arziki Nijar ka amshi wannan kuɗi don ka furta kalma a sako tsohon shugaban ƙasa ya mulki Nijar haka me baka shawara haka ka ne ka ba mu kuɗin haka aka ce an bada wa ya fada maka ai abin duniya ba boye to in abin duniya bai boye ba ai akwai shaida akwai evidence to wane ne an sai wane ya baka kuɗi wane shi ma ya sai wane ya baka kuɗi za a samu asalin wanda ya baka amma duk wanda ya tambaya waye ya ba mu kuɗi zai sai shi ma fada mai sai haka shi ma bai sani ba to wani abu ba daidai bane kuma wannan abu an samu makoniyan fahimta ne akwai lokacin da farkon milkin da aka ansa wurin bazu kar ka manta maybe kai ma kana cikin mutum ne farko ko kuma kana cikin wanda bai yi ji dadin karban wannan mulkin ba haka ne to lokacin da aka yi wannan mun ga mutanen Nijar da yawa wanda ya sai bai ji daɗi an san wannan mulki ba so mu kuma a matsayin mu wanda muna son Nijar kuma tun kafin ma a yi wannan mulki mu muna zuwa Nijar sai muka ce to wannan mutanen dan uwanmu ne tunda baya so biri ya siga ya gani me ya yi magana lokacin na yi magana sosai kai sai da ni mutanen duniya ku sai da ni kun san na yi magana lokacin so after then kuma yanzu abu yana ta sai na ga abin ya kara dawowa na ga mutanen mu na Najeriya su ma sun fara yin magana dan lokacin da muka yi ma su bai su yi magana ba mu ne muka yi sai muka ga ya zo ya yi magana sai muka ce to tun da ya yi magana mu ma bari ya kara tofa albarkacin bakin si yana yi magana kuce menesi zagi babanka ya si banka mamanka ya si sinan ne Najeriya dan iska Najeriya bala'i na sai menene ya faru so akwai wani baban mutum biyu wanda yana bala'in mutunci da siya Niger akwai Naslam akwai kuma Hawa Boutique to ina yin wannan lokacin ban ma soke bidiyo ba sai ya kira mu sai ya ce me yasa ka yi wannan abu sai sai wallahi ya gani saboda mutane ya ga kaman baya so wani abu sai sai abu ya canja lokacin da aka yi na farko ba gane manufan soja ba ba san me soja ya zo da shi ba amma yanzu mutane Niger ya gane cewa like kaman mu bai sani ba fa ya sai kaman ECOWAS yana so ya sa Messi ya sha wahala ka gane sannan kuma yana so ya kwase mulki ya kawo wannan kuma wasu an sai in ya kawo shi za a samu problem ya fahimta da mu ya sai ECOWAS wannan ya sai shi ba kason su yake yi ba ko idan yana so ya hada mu fada da shi ne so muka sai wallahi bai gane ba wallahi da ya ka muka sai insha Allah zai jara kuma zai je ya goge wannan video na je na goge video na sai mutane ne yaro wanda ya maka laifi ga yi hankuri mu bai san ya yanayin wani abu ba wanda ya fahimce mu duk da haka wani kuma ya zage mu amma in dai kai abunka da zuciya da Allah yana gani ko ba haka ba muka yi wannan muka yi hakuri wannan Hajiya Wawu da ya ga wannan video ya ce kai kani na ya ji dadi kuma kai abu mai can sai da ya ba mu jaka asiri ma kuna ka dai Allah kamar kuna wanda kana yawan cewa ni da yato ka ce ku mu sai mu yi dibin kamar kuna da yawa ne taron jama'a haka kai daya ko kai kadai haka okay mutum guda kenan ya ba shi wallahi yana da circi da shi da Naslam bayan sun maka wannan hudu ba ka fito ka faɗa wa duniya ga abin da ya sa kai kuma ka faɗa wa 'yan Nijar sai ya haƙuri kan abin da ya sa kai ya ba shi hankuri wallahi ya ba shi hankuri ya ce su bai san haka ne da yayi tunanin kana son wannan abu yanzu kuma yayi tunanin duk da haka baka so ya yi sa yayi magana amma da ya gane kana son abunka yanzu sai muka ce to insha Allah ya sa hakan shine ya fi alheri shine ya fahimtar da shi in ban manta ba akwai wata rana kai tsaye kwatsam akwai wani abokinka aminan ka dan uwanka da ke Allah ya mai wa'adi haka idan da wasu watanni da suka wuce ana ce mai na danko kai tsaye na san zaka jin mutuwarsa haka gargadin mutuwarsa haka
yanzu lokacin da aka faɗa maka wani irin yanayi ka shiga haka? Ai yanayin da ya shiga bai zai ma iya faɗi maka ba, saboda shi ka san mutuwa, especially a sai ma wannan mutumin kirki ne ya mutu kuma ya taimake ka rayuwa, shine kusan asalin silan kama na zuwa kasar Nijar. Aka sai ga shi babu rensi, saboda Mahmud da na donku mutum ne a cikin mutane, ba kowa ne zaka ga irin su, wanda shi idan ya samu abu ba bukatan si ya si ba fa, zai dauki wannan abu kaso 70 ya ba ma mutane, ko da kai ba dan wansi bane zai nuna kai dan wansi ne, sai baka ya ce ba za ka sani ba fa, sai kuma baya yi abu dan a ga ido, zai yi abu dan Allah ne, kuma zai sai ba ya ka fadi ma kowa, ya maka wannan abun saboda Allah ne. So ko waye wannan, ko da sai baka da mu'amala da shi, aka sai ya resu irin wannan mutum mai halin wannan, bai dole za ka ji ba daɗi. Yanzu idan na fada maka ma irin abun da na ji, za ka iya tuna mun da wani abu ya dawo. Na ji ba daɗi sosai. Mutum biyun nan da ya rasu, da marigayi dan wa mu Kamal da Mahmud na danko, wallahi tallahi bai zai taba awa 3 awa 4 bai ga wani abu ya ce bai tuna da shi ba. Wallahi dole wani abu kana tuna ka yi zuru, zaka ga abun ya zo ma makamansin wannan abun da dan wanka nan wanda ya rasu ya yi rinsi, suka ji jikinka ya mutu, ya ji ba daɗi. Allah ya ji kansi, Allah ya gafarta misi, Allah ya sa haske ya shiga kabarin shi daga ranar da za a shiga aljanna. Amin Allah. To dan Yarabawa, tambayar mu ta kusan ƙarshe shine menene ya fi burge ka a rayuwa haka? Abun da ya fi burge mu, yana da yawa fa. Faɗa mana guda uku. Wallahi yana da yawa, amma abun da ya fi burge ma duniyan nan, mu janse Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko da zuciya ne, ko da bai faɗi a fili ba, wallahi shine abun da ya fi burge ma duniyan nan. Yawa dan Yarabawa, menene ya bata maka rai a cikin rayuwarka ta duniya? Abun da ya fi fata mana, in ga na je wuri ko kuma muna abu da kai, irin ka nuna ni irin banza ne, ba ka dauke mi irin da muhimmanci ba, ko kuma in zo wurin ka maimakon ga fiskan ka yi firin ciki, sai ga ka dore. So ni a rayuwa wannan abun ba na son shi gaskiya. Na zo wurin ka, ina magana ga ina zo wurin ka, na zo so da ya kai haka, na zo so biyu kai haka, ko kasin gol kake yi gobe bai zai zo ba, wallahi bai zai zo ba. Allah shine. To tambayar mu ta ƙarshe ita ce addu'a ce za ka wa masoyanka da ke faɗin Nijar baki ɗaya. Masoyan mu na faɗin Nijar, na ce bonjo maswa, haka ne? Me ake nufi haka? Na wuni bonjo masu, ko ina kwana ne? Na kwana. To kuma muna muku alfatan alheri, yanda kuke son mu, kuke kaunan mu, Allah da manzon Allah ya so ku, ya kauna sai ku kaman yanda kuke kaunan mu. Amin ya Allah. Saboda mun san kuna son mu da zuciya daya, kuma da Hausa mu ya gudu, da zuciya daya, da munifasi daya, kuna son mu da hasiki ranku sosai, kuna febo. Muna godiya to mutanen Nijar, kun kasance dan Yarabawa, naku namu na kowa da kowa ne. Muna godiya sosai dan Yarabawa. Kai mallam maka baka san mu haka da sufi. To azan cikin Allah ya kake masallacin manzo Allah, sallallahu alaihi wasallam, Makka da Madina. Amin ya Allah. Allah ya baki kudi da yawa. Wannan interview da kike yi, wata rana ki da shugaban kasa Amerika. Nagode.